na ce haɗewar ta kaddama mai haƙuri yakan jura hanzari ga hadari alamar ruwan sama ai dole ne mu jure wa zangwama. Makakin dare shi ya kaɗai ta baya da keshiya in man da kai shin wazi min haka na rera waka ciki da kafiya ka bani kunne na ji da ma ido gangar ciki na har ya zuwa wuya duk arzikin manzo na mai maka domin isar saka karan azama. Lokaci zan yi kan wasu 'yan adam da ba su so su ga ruwa yana gudu masu zuwa da makeri korama da sun yi zashi su ko su tsaya tudu da kama so a gare su sifar ra'a a zuci ko sun yi tarin hasadu ba su faɗin alkhairi ko da yaushe a kanka suke ta takaddama. Munafurci dodo ne na sani ko yaushe komawa mai shi yake mai gaskiya ko ne masa tangaza da shan sana ga ashe yado yake makaryaci ko da a cikin sa'a da an fahimta kawai ne ake yawaita zargi haramun ne wannan bani yaban kai don samun gurin zama. Don gujewa yawan da na sani kar mu ɗauki batun 'yan duniya jita-jita mu daina babu kyau sai mu kaucewa san zuciya girman kai na sada na sani sanadin jin daɗin duniya zauna da kowa lami lafiya ka tara gayya kamar ya gudun zama. Wataran karami babba yake nisan gari baya hana ai zuwa ga mai kafa balle mai fifike bai wata waka jalla shi mini gare shi kullum godewa nake da dan adam ke yi ni na sani da tuna an kwace mini an gama. Ita fahimtar masoyi wuya take dan ido baya iya fassara kai da ka yarda da Allah zai fi kyau wata rana za ka yi nasara mu guji gaba ko tarabin sakan haka ne halin manzo nura wanda shi zai ceton al'umma dan sa ne ake manne ruwan sama. Kace na ce haɗewar ta kaddama mai haƙuri yakan jura hanzari ga hadari alamar ruwan sama ai dole ne mu jure wa zangwama.